yadda kuke cewa din nan namiji ba dan goyo bane, wallahi ba haka bane. Wallahi in kika kyautata wa mijinki, wallahi duk iskancin shi ya san ke mai mutunci ce. Amma za ni ce ta tadda mu je mu. Shi dan banza ke kuma kika zo kika yi halin banza. In ya wulakanta ki sai ki ce ai macuci ne. A'a wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan ne. Azzalimi ne ya aure azzalima, shi yasa kuke wahalar da juna. Shi zai baki soyayya, ba shi da hakuri, baki da soyayya. Dukkan mu na gasu kan da iyayen mu da kakanni kowa in sun yi hakuri ne suka kai inda suke. Har babanki da yake fani wata ran ba abin da kika zai kulla miki bakin ciki ya zage ki ma. In baki sani ba yau ki sani, amma in kika yi baki ji ba gobe zai da kanshi zai zo ciki hakuri. Kar ki daga wa mijinki murya fati. Karki mai tsaki, karki mai rashin kunya, ki bari shi ya miki ya gane yayi kuskure ya ce ki hakuri. Wannan rashin hakurin naki dan Allah ki zubar da shi da ki shirya. Namiji ya miki alkawari ne ko ya rada miki a kunna cewar daga ke ba ƙari. Gangan namijin da service din waya ya fi shi garanti, network ya fi shi garanti, namiji hankaka gaban safari bayan sabaki. Kina zaune zaki ji ana ayyiriri wanne ne ɗaya.